Jama'a barkanmu da sake saduwa. Yau za mu yi unboxing ɗin Oraimo ne smartwatch. Shi ne smartwatch da is the cheapest da za ka iya samu yanzu a cikin kasuwa with tons of features. Za ka ga yana da features da yawa a cikinsa. Kamar yadda ne muke gani Oraimo Smart Accessories. Ga sunansa nan Oraimo Watch ES2. Wannan ES2 ne shine latest ɗin da suke da shi, kuma yana ɗauke da 1.95 AMOLED display. Wannan shine abin da ya ja hankali na, ganin cewar wannan watch ɗin tsadarsa ba ta yawa ba amma kuma yana da irin wannan AMOLED display a kansa. To gaskiya abu ne na dubawa. Sannan kuma is capable of making Bluetooth calling. Za ka iya waya da shi ba tare da ka ɗauko wayarka ba. In kai connecting za ka iya yin waya da shi. Sannan kuma yana da wannan advanced saving power technology. To ƙasashe da dama suna amfani da shi, kuma a yanzu haka over 200 million users a duniya. Kaga kenan agogon ya karɓu ba da wasa ba, ganin cewar yana da sauƙi kuma yana da features da yawa. Kaɗan daga cikin features ɗin da suke da muhimmanci a kowane smartphone su ne kamar haka. Na farko za ka ga 24 hours health monitoring, ma'ana stress level, heartbeat ɗinka zai dinga bi yana bibiya awa 24 ba tare da ya tsaya ba, wanda da yawan wasu smartwatch ɗin premium ones ɗin ma za ka gani sai dai su dinga yi bayan awanni sannan su dinga ma display. Wannan kaga yana nema ya baka accurate results kenan. Sannan quickly reply SMS. A gani za ka iya replying SMS daga kan agogon ba tare da ka ɗauko wayarka ba, za ka iya replying ɗin SMS. Sannan kuma yana da 100+ sport modes. Gashi nan da zarar ka fara exercise, gudu ne, swimming ne, kai zai detecting kuma zai dinga recording ya kuma yi keeping ɗin wannan abin. Sannan up to 7-day using time. Ka kalla fa da kyau, up to 7 days. Ka gani zai kwana 7 ba tare da ka yi caji ba. A caji ɗaya kwana 7, a wannan abin duba ne. Sannan kuma IPS, dust and water resistance, shiga ruwa da shi baka da matsala. Wannan shine Oraimo a takaice. Don haka bara mu buɗe shi mu ga me a cikinsa. I'm so excited don ga me a cikin wannan abun. Ok, wannan authentication ne. Za ka duba ka gani cewar na gaske ne ko ba na gaske ba. Za mu duba dai mu gani. Ni yanzu so nake na ga me a cikin sa ne. Wallahi boxing ɗin ya yi kyau. Ka gani minimalistic, ba sai an baka katon abu ba ko wani dogo. Okay. Yawwa. Ok, cire wannan. Ga agogon nan. Kai. Agogo fa yayi. Za mu dawo kansa. Ala mu ga me a ciki. A nan. Ok. Cable ɗin charging sa ne. Gashi nan. Magnet ne gashi nan. Kana sa abu bam a ciki. Yayi. Sai kuma me muke da shi? Wannan user manual ne yadda ake amfani da shi. To yayi dai. To mun gode. Ɗauko agogon mu gani. Kai yawa. Wato dai in kana so ka yi abu a duniyan nan wanda zai burge mutane dole sai ka kokayi Apple Watch, sai ka kokayi Apple in kana so abin ka ya karɓu. Jibi dai jama'a dai jibi wannan. Kai ka ce Apple Watch ne. To ta yana maɗayi shi. Wow. Kai. Kani da Allah agogon nan ya yi kyau.
mu kunna shi mu gani zai kama. Wannan ne power button, yes, shine Oraimo. Kalli animation ɗin display. To English, to nan za mu sa wayar mu a nan wajen mu capturing ɗin wannan abun nan domin mu downloading ɗin app ɗin da za mu yi aiki da shi. To wannan dai shine unboxing na Oraimo gani. Agogon feels premium wallahi, kai ka ce Apple Watch ka sa a hannunka. Kuma ga display ɗin babba, gashi is vibrant, gashi komai kana gani. Wannan fa ba ƙarya. To jama'a, za mu ajiye muku link ɗin da za ku samu wannan agogon idan kana so ka siye shi. A yanzu dai ana sayar da shi a naira 30,000 ne kaɗai, kuma za su kawo maka shi har gida ba tare da ka ƙara ko kwabo ba. So wannan shine Oraimo. Idan kuma kana so mu siyar maka da nawa, to sai ka ɗora wani abu sai a siyar maka da shi. So idan muka yi setting ɗinsa nan gaba, za mu nuna muku yadda yake aiki da komai, yadda ake kiran waya da shi, da yadda ake setting ɗinsa da komai. Mun gode. Naku Malam Android.